Kishin ɗin irin abubuwan da suke faruwa a cikin jihar Kano na masifar kayan masarufi da aka shiga, yayin da Bola Ahmed Tinubu ya ce ba ruwansa a cikin wannan harka ta kayan masarufi. Duk da dai mutane sun san dala ta ƙara tsada a Najeriya, yayin da wasu ke cewa duk irin abubuwan da ake yi, ya san duk irin abubuwan da suke faruwa a jihar Najeriya. Yanzu kuma masu sauraro, idan ba ku manta ba, masu kayan masarufi da kayan abinci suna ɓoye kayan abinci ne ba don komai ba, saboda sun san nan gaba abinci zai yi matuƙar tsada, shi yasa suke ɓoyewa domin in yayi tsada su fito da shi. Duk da Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni akan a rufe boda, duk da kuma ya ce duk wanda ya rufe abinci ya je ya ɓoye zai yi gagarumar asara, saboda ya fito talakawa su ci. Ashe nan da haɗin bakin Bola Ahmed Tinubu ake yin wannan kitimurmura. Masu sauraro, da sai ku biyo mu ku ji da take kayawa tsakanin gwamnati da kuma mutanen jihar Najeriya akan irin abubuwan da suke faruwa na cin mutunci da ake yi na hana talakawa kayan abinci a ɓoye, a ce sai abinci ya yi tsada za a fito da shi. Kafin nan, kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu zafafa da zarar mun ɗora. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin da kada a sake a fito da kayan abinci har sai talakawa jikinsu ya gaya musu. Idan ba ku manta ba, a can baya ma talakawa suna jin daɗi da murna yayin da ake cewa Bola Ahmed Tinubu shine ya ci shugaban ƙasa, yayin da wasu suka fito suna murna da farin ciki. Yanzu kuma farin cikin ya koma ciki, yayin da Bola Ahmed Tinubu yake gasa mutane na ƙin ba su kuɗin abinci da yake yi da kuma hana kayan masarufi su sauko. Yanzu kuma masu sauraro, mun samu wani labari na kan cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu a wasu takardu domin a je a kama shugaban fitar da kayan abinci na jihar Najeriya gabaki ɗaya, yayin da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar suka fito suke Allah wadare ga wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani dai, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riƙe wasu takardu domin hujjoji su zama ko da an je kotu, saboda wasu burinsu yadda suke shan wahala a hannun Bola Ahmed Tinubu a mai juyin mulki, saboda ya rufe kayan abinci ya ƙi fitowa da su domin mutane su ji daɗi. Duk kuɗin da Bola Ahmed Tinubu ya tara a Lagos na banza ne, saboda mutane sun rasa inda za su sa kansu, yunwa tana neman kashe mutane, shi kuma ya ƙi taimakar mutane, ya je ya ɓoye kayan abinci, sai kayan abinci sun yi tsada zai fito da su. Yanzu kuma mutane suna cewa da sa hannun shugabanni na jihar Kano da kuma na duk duniya gabaki ɗaya sun ƙi bari a saki kayan abinci. Ba kowace ƙasa ce take wannan masibar ba, illa ƙasar Najeriya, su ne kawai suke shiga wani hali akan kayan abinci. Masu sauraro, anan za mu dakata da dan Allah dan Annabi, da kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu zafafa da zarar mun ɗora. Kuma muna godiya da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci.